Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Husaina Abdullahi, wanda ake kira da dan Nasarawa Jos. Alhamdulillah, kamar yadda aka san mu tun kuruciya har yau, kuma muna fatan goben mu ya zama haka har zuwa har abada. Hidima ce ta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muke gabatar da wani album na video na wasu kasidu waɗanda muka gabatar da su a wannan rana, tun daga wannan safiya har zuwa wannan lokaci na ƙarfe kusan 8 na dare, abinda ake yi kenan na wannan hidima kenan, wato na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sayyidi Alhaji Husaini dan Nasarawa, wanda gaskiya jajirtacce ne gurin ganin duk abin da yake so ya ga ya samu ingantaccen abu. Dan mun yi album din shi, mun yi waƙoƙin shi a baya wanda an samu ci gaba, kamar misali na Sayyidul Anami. Mun yi Sayyidul Anami, kuma lokacin da muka yi Sayyidul Anami mun scaling through. To sai naga a lokacin da muka yi Sayyidul Anami, ni na yi DOP din, wato Director of Photograph, apart from directing aspect. Sai Sayyid ya ce min gaskiya yana son ya ga cewa ni na handling wannan camera, duk da cewa a office din mu muna da cameramen da yawa. Na ce to I will be the director of the photograph, sannan kuma ni zan directing album din. Kaji yadda na shigo cikin directing, kuma na zama director of photograph. To alhamdulillahi, kamar yadda dai muke ta godewa Allah, a cikin jihar mu ta Filato mun samu zaman lafiya, dan hasali hatta shi gurin da muka je muka daddauki aikin waje ne wanda a da ba zai yiwu mutum ya shiga ba, saboda yana dan fargaba a zuciyarsa. To amma kuma cikin ikon Allah yanzu hakan nan, a cikin waɗanda suka yi mana aiki a wannan guri, akwai irin su Sam Iko, wanda ba musulmi ne ba, dan uwa ne Krista. Akwai mai drum camera din nan wacce take kamar jirgi, cine du sunansa, shi ma kuma ya zo ya kuma san abin da za a yi. Suka ba mu haɗin kai, suka ba da gudunmawa, su aka yi wannan hidima. Lallai waɗanda ba musulmi ba sun zo wannan guri da yawa, wasu ma sun tsaya suna sauraro da kuma makamantan abubuwa. Mun gode wa Allah bisa haka. So what will you say about this production? I'm highly delighted because the production is a success. Shi yasa a sansa na sautu malami mai bada karatu. Gaskiya ni abin da ya burge ni shine abu daya. Lokacin da nazo na samu executive producer nan na mai maganan aikin nan, ga wanda za mu yi aiki da su, za mu yi aiki da wa'en siyare, da Christian, da musulmai duka, da ya bada goyon baya ya ce shi haka ya burge, domin a yinga kiran wa'ensu addinai suna shigowa su ga yanayin addininmu ya yake. To a zahirin gaskiya da ya bada goyon baya, aka kira Christian, aka zo aka tafi da su. Assistant director ma Christian ne, aka zo aka kira mai drum ma Christian ne, wanda ya zo ya min ma neman location din ma da muka wahala a kai Christian ne. To a zahirin gaskiya wannan ya burge ni sosai. Abinda ɗan Sayyidi ɗan Nasarawa ya bada goyon baya 100%, da abokanan aiki duka suka zo suka take daga farkon aiki har zuwa ƙarshe, a zahirin gaskiya abin ya yi daidai. Amma manzo Allah, hidima da komai da komai, kowa aka yi aikin da ana daɗin rai, har aka gama ana daɗin rai. Gaskiya abin da ramu dan mu yayi mai shan baki har cikin kogo ya kwanta, dan mu ba ta kansa yake ba annabi. Cewar da ya kan sallah da neman afuwar a rage ma, dan mu samu sassauci ne. Gaskiya na yi matuƙar jin daɗi, saboda na saba yin aikin wasu daban, kuma sai na tsinta kaina aikin mai. To me zan yi banda godiya? Na ji daɗi. Alhamdulillahi. Wannan daɗin da nake gaya maka har raina ban san me zan misalta shi ba. Yanayin da kuma
da na samu location din yadda aka biya ni sai naga ma bai kamata biya ni wannan kudin ba saboda hidiman manzo Allah ne amma sai sai da yace ga wannan kudin ka je ka yi amfani da shi kai director kai kira ni bai kamata in ga wannan abin a cikin album ba amma na ji da ina shi na dade ban samu kudi suka mun amfani ba irin wannan eh to alhamdulillahi wato abinda muke so mu nuna al'umma shine shi Annabi Muhammadu wanda muke waye wannan na kowa da kowa ne muna iya shiga kowani irin yanayi wanda bai zama haramun ba a addinance mu aiwatar da shi wato in ka gani an dauko raƙumi an zo da shi an je waje wanda aka samu wato sahara an kirkiri gari don aiwatar da wannan aiki kowa ya ga shigar da muka yi a farkon aikin wakar ma'aiki kenan ya san shiga ce irin ta mutanen Niger to shi manzon Allah na mutanen Niger ne na mutanen Nigeria ne na mutanen Ghana ne wata rana za a iya ganin mu da shiga irin ta mutanen India za a iya ganin mu da shigan Chinasawa za a iya ganin mu da kowace shiga babban hadafin mu shine mu sani cewa wannan shugaba jagoran mu Annabi Muhammadu na kowa ne kuma shine shugaban zaman lafiya a duniya shine shugaban daidaita kabilu da wannan kabila da wannan kabila wanda ba su daidaituwa Annabi Muhammadu ya hada kanmu waje guda saboda haka za a iya ganin mu da kowace irin shiga wacce dai bata saba wa addinin musulunci ba a zahirin gaskiya na samu kalubale sosai lokacin da aka zuba akuyoyi suka shiga jeji ban ji dadi ba na girgiza sosai saboda me yasa sai yaji dan nasarawa ya kashe dukiya a wannan aikin yaya kuma zan bullo mai da maganan ga wata akuya ta bata kuma ba wani karamin kudi ba sai na rasa ya za a yi amma da ya dube ni aikin kafin ma a motsa a zahirin gaskiya zo ya fada yace babu komai abu na ma'aiki ba a san me ya tare ba to a zahirin gaskiya mun ji dadin kalmar nan da shi sai yaji ya fada mana ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun goje wani daga cikin akuyan tunda ya haura ya tafi har aka gama aikin bai dawo ba kuma bamu ji komai ba mun ba da shi hadiya ga manzon Allah har ma mun yi settling din masu awakin sannan an dauko raƙumi yana da wuyan sha'ani wajen daukan sa na hau kansa na yi yabon manzon Allah na tsaya da shi na yi yabon Annabi Muhammadu wanda kuma ban taba kusantar sa irin haka ba sannan kuma akwai raguna su ma an kawo su an yi aiki da su sannan mun dauko abubuwa da dama wanda muka yi aiki da su cikin wannan aiki mun shiga cikin jirgin ruwa ma shi ma cikin jirgin ruwan mun yada kaunar Annabi Muhammadu da irin wannan salo don mutane su sani manzo Allah na kowa ne Assalamu ikiwani nan ne karshen wakata yau sai ni dan nasarawa ni na tsara har na karanta ladan da Allah zai ban ban sa ya baba bata Allah ka sa ta a janna kamar kwabcin nabi wa Allah mai cin cinan